Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine Nafson naku, shahararren mawaƙi insha Allahu na gobe. Yana muku albishir da cewa ya ɗora sabuwar waƙarsa a YouTube channel ɗinsa mai suna Nafson TV. Nafson GTV. Nafson GTV. Ku ci gaba da yi mana subscribing, da like, da sharing, dan Allah. Wallahu, kun gan shi nan masoyinku ne na hakika, kuma insha Allahu waƙoƙinsa za ku ji daɗinsu sosai. Kar a ganna busu daga bacci na tashi. Nafson kenan, wannan Nafson shine Nafson GTV. Kar ku manta, ku ci gaba da mana subscribing, muna matuƙar godiya sosai. Wallahu, ni kuma sunana Ismail Kannywood Actors. Abokina ne kuma mayina ne, haka muke dole ne, kun gane.